duk wanda kaga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi. In ka je angosu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala za ka samu babansa bai kai kashi ɗaya cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani duk gidansu babu wanda ya yi abin kirki ko a digiri balle masters balle phd, to malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu kuma in ka gan shi wayayye ne, to sai ya ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa kiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane fi babana. In ku ya musu ka ce to ya ɗauko babansa ya zo da wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society. Jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini.